Wanda ya so ni sai na so shi, wanda ya ƙi ni sai na ƙi shi, wanda ya ba ko ya yi kwance ko ya. Wancan ba wuki dan magajiya bane. Kai ai ko tun da ga tafiya yana London ba, da dukkan ba kora ba kasa. Dan naji ana mun jera cewa akwai wasu kudin da za su shigo masa. Wata sun shigo bari in jira zuwan sa tukuna. Tashi mai so ya karni sai na karshi, wallahi tun da ya dan bashi. Mugu na barci ba a taba shi sai lallashi. Har Wai dan magajiya yau rikoda ake gudu da kanka? Ta yaya ba zan guje ka ba? Na ce ta yaya ba zan guje ka ba? To me sirrin? Ba zan faɗa ba. Ha ba dan magajiya din da kai ba haka fa. Ba zan faɗa ba. To akan me? Tunda ina baka shawarin ka bar wannan jam'iyyar da kake ciki na APC ka dawo PDP kaki, ni tun daga nan na juya maka baya. Gashi Allah ya daga ni nayi kuɗi na barka, kuma yanzu ba ruwana da kai. Au, damun kuɗi kai shi yasa nake kiran ka dan magajiya ka mai da rikoda sifili kawai. To in baka wata shawari? Ga mu ji dai. Yanzu haka daga can gidan Alhaji Dan Basharo nake. Alhaji Dan Basharo? Na bar mutane sun kai 100 a kofar gidansa. Sannan kuma ya taimaki mutane 100. A cikin mutane 100 da aka taimaka haddani a ciki. To kai me aka baka can? Wai Alhaji Dan Basharo me ya bani? Ya bani abubuwa da dama masu amfani. Lalle wata jam'iyya ce wannan? PDP. Ai kuna ji mana jin wannan jam'iyya yar arziki. Ai to bari in baka shawari da gaggawa kai sauri ka dawo wannan jam'iyya ta mu. Idan ba haka ba wancan jam'iyyan ba abun da za su tsina nama. Shawari. Ni da ina ta fafutukata ina kan APC a yanzu haka na san yunwa kake ji. Na rantsi da Allah yanzu haka. Dan Allah ka kyale ni in tafi. A'a, ai baka sani ba. Za ka shafa min bakin jini. Ai tafiya da kai arziki ne yanzu ai. Allah. Tirni da taɓarya. Addu'a ta uwata wallahi Allah ta gama komai, na sha tawara na sha lahauli. Tirni da taɓarya. Addu'a ta uwata wallahi Allah ta gama komai, na sha tawara na sha lahauli. Kullun soyayya. Gashi lafiya ake yi. Lafiya. Kai shiru. Ba zan yi shirun ba. Akan me? Wai yanzu ni APC za a ciwo mutunci? APC ni za ta ciwo mutunci? Fita maka. Wai APC, ina APC dare da rana, ba hutu ba bacci, ina masu addu'a saboda APC ta ɗaukaka a faɗin Najeriya. Wani APC ya ta ciwo mutunci? Ba na bacci, ina musu roƙon Allah dare da rana. Dan noman da na yi, na aje shi a rumbuna da ranar Allah. Wai ɓarawo ya shigo ɗaki na, ina bakin ƙowar ɗaki, ina musu addu'a. Wai ɓarawo zai shiga ɗauki buhun masara, abin bikici na bi shi da gudu. Wai na ga an rubuta APC a cikin bayansa. a cikin bayansa. To wallahi muna cikin bala'i. Nace kana APC har yanzu? APC ka ji dan yuska.